Sakwata yau ne sun faɗa ba irinka, halin kashi ya zamo tarinka, jarumi ka bi doka. Don haka mu dai muke fata kai gwamna gurzon mutane. Sakwata tun da dai mun rike ka, ba mu yi da na sani ba. Birni da ƙauye mazan mu da mata duk ana yin maraba. Fatan da mu dai muke ma ka zama gwamna gurzon mutane. A ƙauyuka da birane ke ka baka mugunta, a gaskiyar magana Ahmad Aliyu baka mugunta. Abin da kai wa mutanen ƙasa dukan mu mun sa zukata, a gummi in har ka zamo gwamna za mu farin ciki ne.